har da za ka bari mai gaba da kai. Kana nufin za ka koma gida? Ƙarya kake yi, domin yau ku sai na ga bayanka, din mai hazibancinka, domin baka san ko ni waye ba. Yaro ne. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Yaro baka ji ana darajimannar ba. Ya bara yanzu abin da nake so da kai. Zan baka wani sirri ne inda in kun haɗu da shi ka ɗaura shi. To ala yanzu ina yake sirrin. To. Wannan sirri ne babban sirri. Yoga. Ka riƙe kuma zai taimaka maka. Ya rike. Insha Allah za ka samu nasara a kan. Insha Allah za mu samu nasara akan wannan azzalimin. Insha Allah. To ga burin gangara ne ya an jima. Kada kai wasa ne. Zaki. Shi ne sarki a dogar daji. Amma da musa ita ce a gaba. Wajen farauta. Salamu alaikum. Bakwai a jikin yaron nan. Ya jikin yaro a jikin nashi. Ai, wannan wutar ba kai saka mallake ta ba don ku je ku maganin cutar da na saki. Ƙarya kake. Matore! Da aka ne, a zo kana ta wani kira na kuma kai ka san cewa cikin gurin nan hankalinmu ba a kusa ka ba. Ya kake irin wannan, kuma kai ka san wannan abu da muke nema wahala sha'ani ne da shi. Kai dai ka bari kawai, wallahi kai na ta yake. Ko so nake ga mun yi arba da wannan Allah banda Allah taimake ka da an zina ma zuwa tsena bazan da kai wannan. Abba yake na san nawa ne nan. Akwai amana. Kamfanin M Soja Concept ne suka zo muku da shirin nan mai suna Jikokin Mai Gari. Gaskiya ke kyakkyawa ce. Allow this man. I will not allow you. Wallahi sai ka yi fari don uban. Kore ta. Masu azancin magana suna cewa idan zaka gina ramin mugunta to tabbas ka gina shi dan gajere domin ko wataran guyoyin ka tsaf zaka tsince su tsindum a cikin sa. Mai ne da bambancin tsakanin mai ta'adda da kuma mai addar, haka zalika mai sara da mai kokarin yin sarar. To yanzu wannan addan ma me zaki da ita? Sara kan ɗayan ku zai. Sare kan mu gani idan zaki iya. Kace kai shege ne. Turu sai kare sai doki. Sai dan da ba hakika dan kutumar durin wannan kai. Jikokin Mai Gari. Wacce tsohon mutum ne zan so a harbe shi da dan koya faɗo daga kan keke gaya zai yi. Ni yanzu a duniya babu abin da nake buri irin haɗu da wayannan ɗan iskan yaran jikokin Mai Gari. To kai kuma me ya ƙara haɗa ka da wannan shaƙiyin yaran ne? Ba dai zai saki farin ciki ba dije. Kina ina? Jikokin Mai Gari. Sun addabi 'yan garin su ga su ƙananan ka gansu mai. Ai na so a ce ga nan ya sa Mai Gari yayi zagidar mutuncinsa ya zube a garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaran nan iyayensu ku da za su abin da sun yi addu'a. Tabbas wannan shiri ne na farkon. To kana jina? A gane
ka san ni kadai ma gayya ne banda ma dai mutumin nan mashariki ne zamu iya yakai zan iya yakai ne kadai ka gane gaskiya ne kuma na san cewa yanzu jama'an mu na cikin gurin nan suna neman ka gane ka baza ta nan ka gane kada Allah ya samu nutsuwa ka ja kuta kada a samu ya kuta da ka gane gaskiya ne nan ka an gama dar kai bara lalle ina so a gama mun da shi wannan shi ne wanda muke nema ga shi wani da takadiri dukkan ku babu wanda zai sha a dajin nan don haka duk sai na gabayin ku kamar yadda na gabayin shauran kuma baya kyale ne idan mu sandan nan ka je ki gama min da shi ka ɗauka min fansa. Dama na gaya muku, ba za ku iya ganin bayana ba. Kalakatta meetha paan lekya, mastu gunna bugani. Meetha paan lekya, mastu gunna bugani. cikin koshin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ya mutu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karɓi ta fannin lankane. Anwar Islami Dr. Ibrahim ne babban malami. Anwar Islami mai amana sannan ga ƙarinsa ne. Anwar Islami maganin dukkanin wata matsala yanzu Anwar ne ke bada. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Sunana Aisha